Jama'a assalamu alaikum, ku kasance da MZHR Farin Wata TV domin kallon shirye-shiryen mu ƙayatattu, ilimantarwa, tunatarwa, faɗakarwa. Sai ku shiga YouTube kai tsaye, ku yi subscribing, ku taɓa ƙararra yadda da mun ɗora sabo za ku ji shi a shigo wayarku. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu a wannan tasha tamu ta MZHR Farin Wata TV, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka saba a wannan tasha tamu mai albarka, yau cikin taimakon Allah muna ɗan son mai nazari ne akan abin da ya shafi ilimi. Idan na ce ilimi kowanne kawai, ba wai ilimi ɗaya ba, tunda yanzu ta'arifin ilimi a Najeriya yana neman ya bambanta. Masu ilimin addini kamar malamanmu na gida, idan suka ce ilimi za ga iya nasu suke nufi. Su ma 'yan boko da gwamnati mafi yawa idan suka ce ilimi iya nasu suke nufi. To ni ba ruwana, ilimi kawai nake so yi magana. Kowanne da na gidan da na aji, kowanne sunansa ilimi ne. Wanda yake da amfani sunansa mai amfani, wanda ba da amfani sunansa mara amfani. To abinda nake so in gaya mana, ilimi abu ne mai fa'ida matuƙar gaske. Annabi Adam alaihi salam, ta hanyar ilimi Ubangiji ya fifita darajarsa akan mala'iku, tunda Allah ya ce wa allama Adam al'asama'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwan gaba ɗaya. To kaga ilimi kenan. Sannan Ubangiji yana ce mana wa fauka kullu zai ilmin alim. Sannan yana ce wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To dukkansu waɗannan ayoyi da makamantansu suna nan da yawa. Kamar yadda Allah yake ce yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah na ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikinku. Wanda suka yi imani ana ɗaukaka su da darajoji masu ilimi, kuma ana ba su darajoji sosai. To ilimi gaba ɗaya, yau ilimi a Najeriya na neman ya zamo suna. Kowanne ka ɗauka tun daga kan iliminmu na allo, mutane sun ƙaurace ma wannan makaranta. Yau duk wanda ya gani a makarantar allo mafi yawa za a kai shi ba don naso ba. Su kansu iyayen da suka kawo shi makarantar allon mafi yawa za ga ba don suna ra'ayi suka kawo shi ba, sai don wasu dalilai irin nasu wanda su suka san dalilan. Ke sa za ga malamai suna shan wahala da yara. Wani yaron sai ya fitini kowa a danginsa, sai a ce a kai shi makarantar allo. Wani yaron sai ya rasa iyayensa, sai a ce a kai shi makarantar allo. Su dangin ba za su iya rike maraya ba. Wani yaron sai ya zama uwarsa ba ta tare da ubansa, sai kishiyar uwar da yanzu ita ce mai fada sai ta ce a kai shi makarantar allo, ita ba za ta iya jure dan kishiya ba. To irin waɗannan shi yasa almajirai da yawa, in bancin Allah sa Qur'ani ake karantawa, ilimin da zai haɗa mutum da Allah kai tsaye, wallahi tallahi iya taɓaran da za a samu da ba a san adadinsa ba. To amma cikin taimakon Allah, malaman sun yi ƙoƙari suna karɓa, amma haka ba a daina zagin su ba. Ana ɗaukan su wasu marasa aikin yi da sauransu. To abin takaici kuma wasu daga cikinsu sun kare har suna ganin kamar haka ne. Sannan haka masu ilimin zaure, wato masu ilimi kenan wanda suke karantarwa a masallaci ko a kofar gida ko a bakin titi, wanda ba su da makaranta ginanniya da za su zauna. Za a ga mutum zai ba da lokacinsa 100%. Duk abin da ya sani yana haba-haba wani ya tambaye shi wannan abin ya sanar da shi. Amma a wajen mutane ba su da aikin yi waɗannan mutanen. Sai dai an yi mutuwa zuwa ce ka wanke gawa. Ɗan abin da za a ba malami ana kyashi, kuma sai a ce wai shi kwaɗayayye ne. Idan ƙasa ta ɓaci a ce wasu suka ɓata. Ka rasa to su wani tasiri suke ba ƙasar, balle har su gurɓata wannan ƙasar. To 'yan gata ni da su nake yi yanzu. Su ne malaman jami'a, ko tun daga kan malaman nursery school da primary da secondary da tertiary school har ka tafi kan can manyan makarantun, ni da su nake ƙoƙarin na yi magana a yau. Za ka ga malami zai karantar da kai ba don mutuncinka ba, sai don kuɗinka.
kowane irin rukuni wannan, tun daga kan makarantar sharan fage fure naziri din haka tafi jami'a, ba wanda zai iya maka alfarma yadda malaman allo suke ko malaman zaure, amma yau su ake yabawa. Yaba mai ilimi wajibi ne. To amma har su din fa wannan yanayi na watilkal ayyamu nudawiluha bainan nasu su ma bai tsallake su ba. Abin da ya samu wancan yan uwansu malaman zaure da na allon su ma dai ya same su. Su din ma ba kiman suke da shi a gun ɗalibansu ba, ma ballantana wanda ba ɗalibansu ba. Yau abin mamaki, ilimi na neman ya gagari ɗan talaka a kowane mataki. Idan ilimin allon ne, in kana son ɗanka ya zama malami na gaske sai ka yi haƙuri ka taimaka masa da abin da kake da shi. Tiyo an barka da masara tana neman ta gigita ka. Idan ilimin zauren kake takama, idan ilimin ka ya soma nisa, to akwai littafin da 2000 3000 ba kai saka mallaki wannan littafin ba. Akwai fannin da idan kana so dole sai ka yi nesa da gidanku zaka je ka samu malamin da zai karantar da kai. Sannan duk rashin kirkin ka ya kamata ka rinka bashi wani abu. Ta yau ba ma ta su ake ba, na bokon ma da in kai shine ake ganin kamar daga buhu sai tukunya. Kana yi za ka yi saran za ka samu aikin da za ka mora a wannan duniyan. To shi din kuma ga yanda hali ya zamo. Yanzu dan talaka so ake ya zamo makaranta sai dai ya ji sunanta kawai. Ina jiya ma ƙasan nan tsoro. Wallahi tallahi wannan ilimi da ake kyashin mu samu ba alheri bane ga mu da kuma wanda suke mana rowan. Wannan yanayin ƙasar nan da duk ta kasa zaman lafiya da rikicewan nan, rashin ilimin nan fa ya bada guduma a cikin wannan abun. Masana sun san haka. Wanda suke zaune a daji, jahilci ya sa sun hana nagari zaman lafiya. Idan fa aka hana nagari ilimi, na rantse da Allah kaɗai san abin da zai faru. Don haka hukuma da duk wanda suke iya faɗa a ji, wallahi a canza shawara. Duk ƙasar da ta san menene mutuncin ɗan adam, to tana ƙoƙari aƙalla iya dai sakandire kam a ce an ba mutane. Yau fa sakandiren fana ne mai gagari mutane fa. Sakandiren fana ne mai gagari mutane fa. An sa ma mutane kwaɗayin wannan ilimi sun bar wanda suka gada. An zo za a kama wannan an yi rubdugu a kai, kuma shi ɗin ma na neman ya zama kwalele maɗan talaka. Wallahi tallahi hukuma a shiga taitayi.